Shin ko ka san cewa ƙasarmu Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fitar da gishiri? Gishiri dai wanga na abinci. Assalamu alaikum. Masu kallonmu, yau za mu kai ku cikin hamadar Sahara zuwa wani wuri mai ban mamaki a arewacin ƙasar Nijar, wato Bilma, wurin da ake haƙo farin gishiri tun ƙarni da ƙarni ta hanyar da kakanni suka gada har zuwa shekarar nan ta 2026. Wannan gishiri na Bilma ba kawai kayan ɗanɗano ba ne, a'a tarihi ne kuma arziki ne, kuma rayuwar dubban mutane suka dogara da shi. Ku kasance tare da mu domin gano yadda ake samar da gishiri daga cikin hamada mai tsananin zafi zuwa kasuwannin Afirka. Amma kamar mu shiga a cikin shirin, muna mai roƙonka idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel ta mai albarka, ka dauri ka danna bidiyon nan like, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a cikin komentar. Mun gode. Labarin gishirin Bilma na ƙasar Nijar.